in ranka ne ba ciki sai ka shigo nan in ka shigo ka zauna shi dai kuka ga bai kare ba kenan mota ga kwallon sawa ta hukuma a gane ku bangare da cewa za ka ce kuka ga ba ba shi kullum motar ga sawa ta hukuma idan za ka da tsirin tsaye sai duk dangin sai ka kashe su shi ta goyi bayan ka shi din da ka ta fanta yanzu dai abin da muke so idan ka sauko za mu dan bada lokaci saboda muna so mu raba abin gida uku ka gane ko kana ji muna so mu raba lokaci ta zama kamar gida uku ana nuna ana nunori ana yi a da wannan ko a ci gaba gane ko idan ba ɓata lokacin ba za ta yi wannan aiki da son aiwa ka fahimta ko kuma in an kan nuna kuna dumi sai kuma nunori kuma da kuma nunan kasata ku dole sai kafin sai an ja za ki ga zuwa nan kullum ko ina gaishe ka ya an kai kin gane mata ta dafa yau za mu je bari ɗauka ba kake ba ko to kun zo kun kuma kuna hoto bidiyo na hore kai a to mun san bidiyo da aka yi hawa miya shi kai indomi kuma meri ba na ga meri kan ba magana ko yace an ga banza meri wanda indomi ta kakace a'a ni ban cin komi gaskiya babu a house a'a wala babu a house a to ni sun meri ba a cewa Biya babu a house. Darakta ma ana hukuma. indomi ya babu wala haƙon shi iso ga Nan kawai na shooting na. a'a wanda yi dena kai A shi ne ne kai la'ila kihi na son ka gani ka san ita ban za ta meri go sai ya cikin da cikin da shi ne. eh sai ya